in sun sunne masu gani suna kiran shi da aro fasali nan zaka hada nan zaka saka kibiya ke aro ke aro wanda shine zai yi making don ko saboda matar tana da jiki idan na yanke haka single ba zai bata balance ba zai bada balance da ake bukata amma yanzu wannan fadin da na bari in na zo na cike wannan abu to in ta saka din insha Allah rabbi zai zo gare da abu a to dai yanzu a takaice zamu ci an fitar da wannan misali wari ga sannan an zo an fitar da shi wannan waki da suna dress code ko kuke ce mai dress code eh an shirya dress code ya cike dress code kuma tsayin riga ya kai kamar misali asalin tsayin riga 58 58 an tsayin riga 58 yanzu wannan mun cire length din duka karin da muka yi mun saka tape mun kure tape gaba daya saboda tape din ma na kure sai da na kara da dan yayin da ya sauka inci 2 zuwa inci 2 saboda doguwa ce sosai kuma tana da kiba saboda in ta saka in na dauke shi ma misali 60 daidai yayi kada amma wannan karin da nayi na kure in Allah da zan yi dinki na da kuma har ta data bani ma fiye da yadda ma nake yadda nake bukata ko ta tsaya a daidai ko ta wuce yadda nake bukata to yi wannan ita wannan diga tana da wani suna ne ko kuma kawai sunan ta ana ce mata gown kenan okay gown gown wato ita wannan shine tsarin yanda ake yanka riga da ake tsarin gown kenan gown su mata san riga da sai sabon su din da suka je suka ce gown yace ne ya riga ya riga ya san yanda masha Allah masu kallon mu kamar yanda kuka sani wannan dai shine yanda ake dinka wannan riga mai suna gown sai ku ci gaba da biyo mu a wannan channel namu mai suna Ingur TV a danna mana subscribing a danna kararrawa insha Allah za a ci gaba da samun sababbin shirye-shirye da zaran mun dora mun gode.